su wannan ba na da hanya kai ka san makiya wannan abu yake dan kishiya rukun mai hauri to ki zo da 500 ɗaki da ni kai Amin ya Allah. Amin, amin, amin. Istighfar Allah. Hey yaro. To me yake faruwa? Domin kai dan talakawa ne. Mun kai kuɗi da ka san babu. Ko dan an goge faso ya shafe. Allah mun sani da zafi rani. Allah mun sani da girman kare. Abin da ke burge ni ga masoya duba. Wani ya zo bisa keke, wani ya zo bisa mashin. Wani baya da mashin baya da keke da kafar da yanzu. Ya ɗiba kuɗinsa ya baka ga kaskoci a fika da liki. Kana da gidajen da hanyoyin su ka samu abin nan ashe rawanin tsiya ga suna a gidan nan da masoya ne ba kafiya take waka ba Hey,